Ina Malam Ahmad zo ka kwanta. Bayan Allah kowa ya jan ido kana koyo ne. Ya iya zo gidan kowa. Wani ana mutuwa gidansu don yaya za a yi, ya za a yi wanka, ya za a yi likafani, don wanga abu da bai iya ba sai shi ma ya yi ciwo ya je kwanta asibiti. Kafin ya fito an ji an binne baban shi. Ba wani abu ba ne. Yanzu mu doki misali. Misali ga dan uwa ya bar duniya misali. Ga shi ka kwantar da shi. Wallahi jan ido ne. Abu na farko shi wanda zai yi wankan don kanshi. Sheikh me ke ka saya? Yana bukatan wasu abubuwa tare da shi. Na farko ya bukaci gloves ya sa ma hannayen shi guda biyu. Shi wanda zai yi wanka. Sa'annan na biyu ya bukaci ya sa mask saboda yana yiwuwa wurin wankan wani doyi ya ringa fitowa ko wani kazanta. Kowa ya mai da hankali sosai. Sa'annan yana bukatan ya samu auduga masu girma-girma tare da shi. Sa'annan kuma in an samu yana bukatan ya samu wani riga irin wanda masu dafuwa ke yawan sawa. Saboda ruwan da zai fancama bai taba ainihin uwan rigansa sai tsaya daga nan wurin. Yanzu misali ga mutum kwanci ya sa gloves, ya sa mask, yana bukatan kuma wurin da za a yi wankan akwai almakashi scissors yana nan wurin man gwada abin da za a yi da shi. Yanzu abu na farko yana bukatan a samu wani kyalle a dibiya gabansa ya rufe daga cibinsa zuwa gwiwan shi. Ga shi kamar haka. Abin da yasa za a rufe cibin shi zuwa gwiwan shi saboda kada ido ya harba da al'auran shi. Saboda kada ido ya harba da al'auransa. Bude shi gaba da bude sawun a dibiya dibiya shaka kamar haka. Kaga in kai haka ka rufe al'auran shi kenan, cibi har zuwa gwiwa ka rufe. Yanzu abinda za a yi na biyu yana bukatan kana da scissors tare da kai. Da wani lokaci cire rigan akan samu matsala. Yanzu shi ka kwatanta kaman ga scissors hannunka kana yayyanka rigan ta yanda za a fidda rigan ta hanyar yanka. Yanzu misali scissors na hannun malam yana yanko rigan tun daga can yana yankawa zuwa har zuwa sama, yana yankawa har zuwa sama. Wanga duka wazi ne gare ka. Yana yankawa har zuwa sama, ya yanka har sama ya kare, zai kuma yanka ta wancan bangare. Ku duba sosai, zai yanka ta wancan bangare da scissors, ya yanka, yanka da sauri, ya yanka har ya kai zuwa sama. To lokacin ya yayyankan ga yanzu zai mirginar da ainihin gawan ta bangaren hagusa sai ya fara zazzare rigunan ta bangaren dama. Shi sa kaga zai yi kaman zai mirgina gawan shi ya fara fiffida rigan. In ya fiffida rigan suka kwanta ta baya da gaba, shi a komo da gawan kuma ya kwanta yanda ya kamata. Shi kuma a dago ta wancan baya ta wancan bangare. In an dago
she a zazzare rigan ta wancan bangare duk baki daya she a fitar lokacin ba riga kuma jikin shi bayan Allah kowa na fahimta ko yanzu haka an cire rigan jikin shi abinda ake fara yi shine atanjiya za a yi mai tsarki wannan mai tsarki yanzu za a dago daga bangaren bayan sa wurin kan sa wurin wuyar sa a tasar da shi kaman dai gashi nan zai zauna gashi kaman haka zai dauko shi doki hannunka guda ka tallabo shi gashi zai tashi gashi zai tashi she ka doki hannunka na dama she kana masa tumbin hannun dama ya kamata shi ya masa tumbin amma ko da hakan ga direction nan ne yi haka no ya masa tumbin cikin taushi ba da wahala ba kaga lokacin wani abin da ke niyan fitowa kafin mai shi ya bar duniya duka baki daya ya fara fitowa ai muna fahimta ko ya fara fitowa yanzu ya mayar da shi ya kwanta shi sa yanzu kan glovesin yana bukatan ya samu ainihin wani tissue irin manyan nan wani she kuma ya daure ma ainihin kan glovesin da ke hannun shi ya daure ma ainihin glovesin da ke hannun shi sai ya sa daga cikin karkashin shi sakanin kataran shi guda biyu kaga gloves na hannu amma kuma gashi nan an sa wani babban tissue kuma saboda duk wani kazantan da zai kwaso ya dace akwai dustbin kusa da kai ai mun gane ko shi sa zaka tura hannunka daga cikin wannan zani da ke bisa don yanzu rigan dai kwata kwata ma ba shi zaka tura hannunka in ya so ana zuba ma ruwa ana sarkakewa saboda ya zamo al'aura bai yiwa hannunka ya taba shi direct ana zuba ruwa ana wankewa ana zuba ruwa ana wankewa har a wanke a ga dai cewa ya wanku she a karkata shi kuma ta baya wurin dubura ana zuba ruwa an karkata shi sha ana zuba ruwa ina jin kuna fahimta ko she kai kaman zaka karkata ana zuba ruwa ana wankewa ana zuba ruwa ana wankewa an wanke wannan wurin kuma an kare shi a komo da shi kuma a karkata ta can kuma a mirgino da shi ta can ana zuba ruwa ana wankewa to kaga in an wanke wannan dubaki da ya an kare yanzu an yi sarki kenan yanzu an yi me kenan an yi sarki yana bukatan in mutum ya mutu aka ga gashin baki na da yawa aka ga gashin amata na da yawa yana bukatan akwai rake da ake kankan karewa don yanzu ana tsaftata shi kenan in akai fa kuma ya bar su da yawa ne yana bukatan akwai abin yankan akai fa za a fiffida gashin baki inda yayi yawa sa'annan a zo da ainihin gashin amata amma maran me shi musulunci bai baka dama idon kai je wurin ba balle kai wana sa'annan akai fa kuma in yayi sawo-sawo ne she a sussunka to yanzu za a je marhala na arwalla irin arwallan da kuka sani arwallan annabi Muhammad irin wannan arwalla za a yi shi sa yanzu za a zuba ma malam ruwa in ya zo kuma haka yana bukatan inda hannayen shi ke kwance a bar shi haka wani lokaci kuma in ba mai fadin jiki ba ne shi a tattara su a dibiya kan cibiyarsa yanda ya yin ma kuma ya yi amma an iya wani karon kuma a dibiya su kan cibiya ai muna fahimta ko shi sa yanzu za a yi arwalla arwallan an wanke hannu zuwa wuyan hannu so uku dama uku hagu uku malam zai kamanta ku gani ana zuba mai ruwa zai sissife ya sun dubbaki daya ya sife su ya kare ya wanke na daya ya wanke na biyu ya wanke na uku yanzu zai koma bangaren hagu
ina jin hago muka fara ko eh to wanga yake kamata a fara wankewa shine bangaren dama ya wanke daman ya kare so uku to yanzu zai koma hago wurin kuma so uku hago so uku bayan Allah ka kalli duniya me ke ciki bangaren kurkuran baki ba a zuba ruwa cikin bakin meshi domin lokacin in ruwa ya shiga baki ko an ce ruwan ya shiga ciki ya fito kuma ba abin da ke kama shi kuma shi yasa yanzu ana bukatan a samu auduga sai a sama ruwa in an jika sai a masa audugar sai a sama daidin bakin shi a sarkaka ta cikin bakin da wannan auduga gashi zai yi kaman haka yanzu ka ce auduga kenan ya masa zai wawwanke ta ainihin bakin shi ka yar audugan shi ka doko na biyu kuma ya gogoga shi ka yar kuma wannan audugan ka doko na uku yanzu an wanke baki kenan za a je marhalan wurin shaka ruwa ba amfani da ruwa har iya wurin abinda za a yi shine a doki audugan ramin dama a shashare bayan an masa audugan ramin hagu kuma a shashare a yi wannan kuma so ɗaya so uku gashi kaman haka shi yasa wurin an ce ya yi amfani da auduga so ɗaya so uku to yanzu wurin wanke huska zai dibo ruwa ne ya wanke huskarsa kaman yanda ake wanke marayayye huska amma ya yi la'akari kada ruwa ya shiga baki kada ruwa ya shiga anci gashi kuma kamar haka yanzu haka ya dibo ruwa da hannayen shi biyu duka ana zuba mai ruwa in kai kada ne kuma kai ka yi amfani da hannu daya yanzu ya wanke huska na daya ya wanke huska na biyu ya wanke huska na uku to yanzu za mu je wurin wanke hannu zuwa gwiwan hannu shi kuma za ka dibi ruwa ka wanke tun daga tafin hannu har zuwa gwiwan hannu shi kuma so uku ka fara da dama shi yasa za ka wanke so ɗaya so nawa so uku yanzu an wanke dama so uku za a koma hagu za a wanke hagu shi ma so uku kamar yanda aka wanke dama so uku to yanzu an gama hannaye biyu za a je wurin shafan kai zai kwarara ruwa a hannayen shi guda biyu sai ya kakkabe ruwan ya so ya shafi ya ce ya shafi ya komo yanzu an shafi kai an kare yanzu za a je da ainihin kafan dama za a wanke kafan dama so uku a kuma je ma wanke kafan hagu so uku kafin a ce akwai shafan kunne kuma kamar yanda aka sani gashi kaman haka
sannan wurin shafan kai da shafan kunne wani lokaci ana iya a hada shi da ruwa guda idan an samu ruwan an shigar da shi hannu aka kakkabe in aka shafa aka ce aka shafa aka komo sai a shigar da yasan gaba daya a gudanar da shi da ciki da waje gashi kamar haka to yanzu za mu je zuwa gaba na karshe shine wanke kafa na dama so ɗaya ɗaya so uku sai kuma a sallake zuwa na hagu so ɗaya ɗaya so uku gashi kamar haka shi yasa kai mai wankan kana kulawa sosai yanda ake sissefe yasun kafan duka baki da yanzu an wanke kafan dama so uku za a je ma hagu gashi shi kuma kamar haka shi ma so uku shi yasa da wannan ka gama arwalla kenan mataki da ke bi yanzu za ka samu ruwa kuma wannan ruwan kada ya zama ruwan zafi sosai kada kuma ya zama ruwan sanyi sosai kada ya zama mai zafin da zai cutar da rayayye haka kuma mai sanyin da zai cutar da rayayye ka bar ruwan ya zama sakasaki bai da zafi bai da sanyi wannan ruwan ana bukatan ka samo sidir kasuwa a cikin wannan ruwan kuma sidirin an fi bukatan ka samu nikakken sidir shi ka zuba cikin wannan ruwan shi ka ringa motsawa kaga kumfan wannan sidir ya taso shi yasa da zarin ya taso watakila rabin bokacin ka ko watakila wani galon ka daya kai mixing wannan sidir yanzu za ka yi mai wanka da sidir yanda za ka yi da sidirin na farko za ka fara wanke kansa ka dibi ruwa musamman bangaren inda ke da kumfa cikin sidir ka wanke kansa duk baki daya gashi nan kamar haka yanzu ya wanke kan shi duk baki daya da ruwan sidir zai yi ma bangaren daman sawaka zai kwararar ruwa tun daga kafadarsa ta bangaren dama har zuwa kafafuwarsa gashi kamar haka yana wankewa yana gangarawa ta gaba har zuwa kasa in ya kai sai ka je da sauri kadan in ya kai har zuwa kafan lokacin ana ta zuba ruwa har zuwa kafa shi yasa daga lokacin da ya kare saman shi a dan mirginar da shi kadan saboda a iya a wanke ta bangaren bayansa ta dama yi kamar zaka ainihin juya shi kaga lokacin za a dandaga shi kadan shi a zuba ruwa ta bangaren damansa a wanke tun sama a wanke har zuwa kasa da ruwan sidir shi yasa yanzu an gama dama za a zo bangaren hagu tun daga kafada ana zuba ruwan a ce ta bisa ana zubawa da sauri a ce a wanke a tabbatar ko ina ya samu ruwan sa'annan shi a mirgina shi kadan in ya so a wanke ta bangaren bayansa ta bangaren hagu
to kaga an yi wannan an kare yanzu abinda za a yi mataki da ke bi shi a samu kuma wani ruwa wannan ruwan in yana yiwa a samu kafura a samu mai kafo a hada da shi sannan al'amarin akwai takdim da ta'khir lokacin da aka yi arwalla aka kare yana yiwa jikin mai shin akwai datti akwai jini akwai kazanta farko ana iya a samu ruwa da ba komai ciki a sa sabulu a garwaya shi a wanki duka baki daya kafin a zo da ainihin ruwan sidirin kenan kuna saurare ko yana bukatar ku bada hankali bayan ka kama mai ruwan ka kare ka zo ka mai arwalla ka kare in ka lura kaman akwai datti domin wani na nan in ya bar duniya abubuwa na jikin shi mun gane ko wani kuma na nan kana ganin shi sabtacce ne to ana bukatar bayan ka mai arwallan ka samu ruwa ruwa in sabulu ne kuma sabulu kowane irin sabulu sawa'un wanda za a goga ko na ruwa-ruwa da za ka zuba ciki shi ka wanke bangaren damansa bayan ka faro da kai bangaren damansa tun sama har kasa da bayansa bangaren hagunsa tun sama har kasa da bayansa in ka gama wannan sai ka ciri zuwa ga hada ruwa da sidir kamar yadda muka aikata in ka hada ruwa da sidirin shi kuma ka wanke tun daga kansa ka zo bangaren damansa ka kare ka zo bangaren hagunsa ka kare to yanzu za ka samu aiki na karshe shine shi ka samu kafo kaforin kuma sai ka hada da ruwa abin da ya sa maluma suka ce annabi ya ce a sa kafo saboda idan ya tabo da gangan jiki cikin kasa akwai wasu dabbobi masu cin naman jikin mutum shi kafur din nan idan aka hada da ruwa aka wanke gawa in yana cikin kabari ya kai wani lokaci zuwa ga lokacin da Allah ke so sannan wani dabba ya iya ci gangan jikin wannan gawa ai muna fahimta ko to shi yasa in an kawo kafur shi ma za a yi mai wankan da shi tun daga kai kamar yanda malam ya gwada da zo a kuma komo bangaren ainihin damansa sama zuwa kasa da baya a komo bangaren hagu sama zuwa kasa har baya kamar yanda aka gwada da zo yanzu an kare wankan kenan ana bukatar a samu wani tawul sartacce za a diddibiya jikin shi a shashare idan an shashare har bisa zuwa kasa da baya she inda zanin ga yake she a fidda wannan zanin a samu wani zani daban mu gani bayan Allah kowa na fahimta ko she a fidda wanga zani yanzu kaman kadibi ya tawulin jikin shi kashe kana shasharewa ana mammasewa cikin laushi dibiya tun daga huska kama bar shi babba da girman shi bar shi da fadin shi ai mun gane ko kana dan abin nan da hannayenka biyu kana dan waton zaka ga ruwan yana shashan ruwan kaga haka zaka yi har ta bangaren bayan sa kadan har kuma ka sallaka zuwa can kasa ai mun gane ko mana kana shashare jikin shi ruwa da su sidir da kafura da ke jikin shi yanzu ka shashare har zuwa kasa ka shashare zuwa kasa to yanzu shi wanga tawulin nan shimfida shi kanshi ai mun gane ko to kana shimfidawan shi ka zaro wanda ke kasa ai kaga shi dama ya jike ko kuma najasa ya tattaba shi shi ka zaro shi kaga yanzu gawa ya zama sabtacce kenan an mai wanka an mai komai mu ce Allahu akbar mutum kenan karshen mutum